Mutane da yawa suna yi min DM akan wannan question ɗin. Wai menene abin da za ka yi idan kasuwa ta yi mitigating ɗin higher time frame POI sannan ka yi makin ɗin breakup structure ɗinka na wannan higher time frame ɗin sai ka je zuwa lower time frame ka nemi entry confirmation ɗinka sannan kuma kasuwa ta fara tafiya a wannan lower time frame ɗin tana approaching ɗin higher time frame breakup structure ɗinka. Amma a wannan situation ɗin sai ga cewa kafin kasuwa ta ƙarasa wannan breakup structure ɗin a wannan lower time frame ɗin sai ya kasance market ta yi showcasing ɗin change of character a wannan lower time frame ɗin. To menene abin da za ka yi? Shin za ka fara neman sell ne? Misali za ka fara neman sell ne saboda kasuwa ta yi showcasing ɗin change of character ka yi betraying ɗin higher time frame points of interest ɗin da kasuwa ta yi mitigating ko kuma dai menene abin da za ka yi? To insha Allah a wannan bidiyon insha Allah showcasing ɗin yanda za ka yi approaching ɗin kalar wannan scenario ɗin. Saboda haka idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu kada ka manta da ka danna mana alamar nan ta ƙasa wato subscribe sannan ka danna alamar ƙarawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai sannan kada ka manta idan da akwai wani abu wanda ya shige maka duhu a wannan bidiyon ko kuma dai akwai wani abun da kake ta nema kake so ka yi approaching ɗin shi ka rasa yadda za ka yi ka faɗa min koma menene a comment section ɗin wannan bidiyon insha Allah next video zan yi creating ɗin yi bayani komai da komai a kansa ta yadda kowa zai iya fahimtar sa. Sannan idan ma baka da komai to ka duba comment section ɗin wannan bidiyon ka rubuta mana through SMC ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin wannan bidiyon. Sannan wannan shine zai kasance part 19 na free SMC course ɗin mu shiga cikin wannan bidiyon. To kamar yadda kowa ya sani a SMC muna yin amfani da 2 time frame wajen yin trading ne kuma kamar yadda kuke gani yanzu haka ina 1 hour time frame saboda haka 5 minute time frame shine zai kasance mana lower time frame entry confirmation ɗin da za mu yi amfani da shi. So abu na farko da za mu fara yi yanzu for instance ka zo za ka yi trading abu na farko da za ka fara yi shine za ka identify ɗin previous trading range da aka samu a cikin wannan market ɗin. Idan muka zoom in daga nan wajen za ku ga cewa a nan wajen kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin sannan bayan an ɗauki wannan inducement ɗin a nan wajen muna da valid breakup structure. Bayan mun samu valid breakup structure idan muka duba daga nan wajen ina ne zai kasance mana trading range high ɗin kun ga me wannan level ɗin shine zai kasance mana change of character kuma as well shine zai kasance mana major inducement ɗin. Me yasa na ce major inducement? Domin idan kuka duba daga nan wajen za ku ga cewa wannan shine minor inducement saboda ya zo ne kafin a samu breakup structure kamar yadda kuke gani. Wannan level ɗin kuma da kuke gani kamar yadda na yi bayani shine zai kasance mana change of character kuma shine zai kasance mana major inducement. Abin da nake nufi a nan wajen shine idan price ya zo in the future sannan kuma ya kasance wannan level ɗin abin da aka samu shine haka misali ya kasance candle ne ya zo ya yi sweeping misali yanzu a ce haka aka yi to idan haka kasuwa ta yi za mu iya ɗaukar wannan a matsayin major inducement sannan kuma mu nemi sell tare da zuwa wannan breakup structure ɗin namu kamar yadda kuke gani yanzu da yake nan wajejen kamar haka. To amma idan har ya kasance kasuwan ta yi haka for instance yanzu a ce candle na gaba da ya zo kamar yadda wannan ya kai kun ga ya kulle ne da body saboda haka idan har da body ya kulle wannan wajen ya zama mana valid change of character. Bi ma'ana shi wannan level ɗin yana amfani ne guda biyu shine change of character kuma shine major inducement saboda haka idan sweep aka samu zai yi acting ɗin shi na inducement idan kuma break aka samu zai yi acting ɗin shi na change of character. Kun ga kenan yanzu menene muke anticipating? Abin da muke anticipating shine wannan market ɗin ta koma zuwa uptrend. A nan wajen ina ne zai kasance mana inducement? Kun ga me definitely wannan level ɗin shine zai kasance mana inducement ɗinmu kuma as well shine zai kasance mana change of character. Menene abin da ya saka? Saboda a wannan move ɗin gabaki ɗaya wannan leg ɗin da kasuwan ta yi creating babu wani inducement da kasuwan ta yi creating kuma ga kasuwan nan ta fara yin drop. Saboda haka idan market ɗin ta zo ta yi sweeping ɗin wannan level ɗin kamar haka za mu iya fara neman trade ɗinmu sannan mu yi targeting ɗin wannan high ɗin. Idan kuma ta yi breaking ɗinsa shi ma still ya koma change of character. Abin da ya sa na zaɓi wannan scenario ɗin saboda I want you guys to understand it and everything ba wai ko da yaushe kasuwa za ta yi maka creating wani abu da kake so ba. Saboda haka yanzu a nan wajen za mu jira mu ga menene abin da market za ta yi saboda haka za mu yi playing ɗin price mu gani what price is going to do. So kamar yadda kuke gani yanzu ga price nan yana approaching. So kamar yadda kuke gani yanzu kasuwa ta yi taken mana wannan abin nan ɗin. In ka duba a nan wajen mai kasuwan nan ta yi sweeping ne ba ta yi breaking ba ne ba kamar a nan wajen. Saboda haka yanzu a nan wajen abin da zai mana invalidating ɗin wannan major inducement sweep ɗin shine wannan level ɗin ya kasance kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin wannan candle ɗin. Kasuwa tana yin breaking ɗin shi inda wani candle ɗin ya zo ya yi breaking ɗin low ɗin wannan candle ɗin to fa major inducement sweep ɗin ya zama invalid. Amma kuma idan har a haka aka samu to za mu je lower time frame ne mu nemi entry confirmation ɗinmu sannan wannan wajen shine zai kasance mana higher time frame breakup structure ɗinmu. To kun ga kenan yanzu a nan wajen mun samu valid trading range mu wanda zai yi mana ranging daga wannan level ɗin da kuke gani daga wannan wajen da kuke gani nan zuwa wannan level ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka yanzu a nan wajen menene abin da za mu yi? Za mu je zuwa lower time frame ne mu fara neman confirmation ɗinmu sannan kuma
inda zai kasance mana target shine wannan higher time frame BOS ko kuma in ce muku higher time frame external liquidity wanda shine breakup structure ɗin. Yanzu tunda mun yi amfani da 1 hour wani time frame kuke tunanin za mu je? Kamar yadda kowa ya sani za mu yi amfani ne da 5 minute time frame domin mu shiga wannan trade ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu ga mu a 5 minute time frame, kamar yadda kuke gani wannan zan cire shi kowannen ku ya san abin da yake functioning. So da haka yanzu tunda ga mu a nan wajen abin da za mu yi shine mu fara identifying ɗin recently formed valid pullback. Wannan valid pullback ɗin ya kasance kuma major ne ba wai minor ba ne ba. So normally yanzu idan muka duba ma daga nan wajen za ku ga cewa menene kasuwan da ta zo ta yi breaking ɗin wannan level ɗin kamar yadda kuke gani, sannan bayan ta yi breaking ɗin wannan level ɗin menene abin da ya faru? Market ɗin ta ƙara dawowa ta yi creating ɗin wani high sannan kuma ta yi breaking ɗin shi kamar yadda kuke gani. So da haka yanzu a nan wajen recently formed valid pullback ɗin mu shine wannan zone ɗin kamar yadda kuke gani yanzu shine zai kasance mana lower time frame change of character kamar yadda kuke gani, shine zai kasance mana church entry model ɗin mu kamar haka. So yanzu bayan mun samu wannan mun samu change of character a lower time frame, a ƙa'ida wannan menene inducement ne. So amma tunda kasuwa ta yi aligning da higher time frame point of interest, higher time frame liquidity sweep, wannan wajen ya tashi daga inducement ya koma mana change of character kamar yadda kuke gani. So da haka yanzu a nan abin da za mu jira shine za mu jira kasuwa ta ɗauki inducement sannan kuma mu fara shirye-shiryen shiga wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. So definitely za mu zo mu marking ɗin wannan wajen a matsayin major inducement ɗin mu. Kasuwa ta yi mana creating ɗin what major inducement kamar yadda kuke gani. Bayan kasuwa ta yi creating ɗin wannan inducement ɗin za mu jira market ɗin ta zo ta yi taking ɗin wannan inducement ɗin. So a nan wajen idan muka duba za mu ga cewa menene market ɗin ta zo ta yi taking ɗin wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani sannan kuma ta yi me market ɗin ta yi sweeping ɗin wannan inducement ɗin. To amma menene idan ku duba a nan wajen wani candle ɗin ma ya zo kuma ya ƙara yin wani sweep ɗin, saboda haka a nan ba za mu yi garajen shiga trade kai tsaye ba, za mu jira mu gani idan kasuwa ta yi creating ɗin wani candle wanda ya yi displacing kamar haka za mu iya shiga trade ɗin nan, amma idan kasuwa ba ta yi creating ɗin wannan ba ba za mu shiga wannan trade ɗin ba, za mu jira a yi mana mitigating ɗin POI ne. Sannan as you all know guys wannan shine zai kasance mana breakup structure ɗin mu na wannan time frame ɗin da muke ciki kenan kamar yadda kuke gani yanzu. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan ya yi showcasing ɗin wannan inducement sweep ɗin ya yi failing, amma idan ka shiga trade saboda kasuwa ta yi creating ɗin wannan candle ɗin hakan ba wai laifi kai ba, trade ɗin ka is valid, kawai dai ya nuna cewa inducement ɗin ya yi failing. So amma menene idan ku duba gabaki ɗaya wannan rancin daga nan wajejen zuwa nan idan ku duba gabaki ɗaya babu wani valid POI kamar yadda kuke gani. In ku duba wannan shine asalin order block ɗin kuma an yi mitigating ɗinsa, wannan ma an yi mitigating ɗinsa. So da haka abin da za mu yi shine za mu je zuwa lower time frame na kusa da wannan kamar yadda kuke gani, bi ma'ana time frame ɗin da yake a kusa da a 5 minute, yanzu ba a 5 minute muke ba, za mu je zuwa 3 minute time frame ne mu gani idan za mu samu wani valid POI a wajejen. Idan ku duba a 3 minute ma babu wani valid POI kamar yadda kuke gani wannan candle ɗin inside bar ne, saboda haka za mu je zuwa 1 minute time frame kamar yadda kuke gani. So bayan mun je zuwa 1 minute time frame idan ku duba yanzu muna da wannan valid order block ɗin gashi nan daga nan bara na yi marking ɗin shi haka. So yanzu sanda mun riga da mun samu wannan valid POI ɗin abin da za mu yi shine za mu komo zuwa 5 minute time frame ɗin idan ku duba yanzu gashi nan kasuwa a cikin shi take reactive. Saboda haka a nan wajejen za mu iya execution ɗin trade ɗin mu kai tsaye kamar yadda kuke gani, amma stop loss ɗinka dole sai ya zo daidai wannan level ɗin domin wannan shine zai kasance inda idan ka saka stop loss ɗinka ka ba shi space sosai da zai iya reading, sannan kuma idan kasuwa ya kasance ta zo ta yi breaking ɗin wannan level ɗin ka san da cewar me gabaki ɗaya trade ɗinka ya zama invalid, gabaki ɗaya idea ta wannan trade ɗin ya zama invalid. Amma idan ka zo ka saka stop loss ɗinka a daidai nan wajen akwai waɗanda suke zama very aggressive, za ka zo ka saka stop loss ɗinka a ƙasan wannan order block ɗin, hakan ma dai is not bad, but amma in dai kana so ka zama very serious active akan wannan trade ɗin kamata ya ce stop loss ɗinka yana daidai kan wannan wajen kamar yadda kuke gani, ka saka shi a daidai wannan swing high ɗin swing low ɗin. Sannan ina ne za mu yi targeting? Idan muka ga dama za mu yi targeting ɗin fixed rate to ward, misali a ce kana amfani da ware ratio 3 ko ware ratio 2, amma idan muka ga dama za mu iya targeting ɗin nan wajejen wanda is not bad kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abin da za mu yi? Za mu ci gaba da playing ɗin price and see what price is going to do kamar yadda kuke gani. So idan ku duba yanzu me, so kamar yadda kuke gani yanzu ga market nan yanzu ta zo ta yi mana breaking structure. So kun ga amfanin da yake da shi kenan mu saka stop loss ɗinmu a wannan wajejen domin shine zai zama very safe. Domin inda a ce for instance a nan muka saka stop loss ɗinmu saboda wannan order block ɗin mun ga muna da kusan 60 RR ko, to amma menene idan ku duba kasuwa ta cire ma SS sannan kuma kasuwa ta je kan take profit ɗinmu, saboda haka mun saka stop loss ɗin yayi aligning da higher time frame POI ɗinmu. So kuma yadda kuke gani yanzu a nan wajejen wannan wajen shine zai kasance mana change of character a wannan current time frame ɗin da muke trading which is 5 minutes kamar yadda kuke gani, bi ma'ana
shine zai kasance mana trading range low ɗin da za mu yi amfani da shi. Bayan mun yi makin ɗin wannan trading range low ɗin, abin da za mu yi makin next shine inducement. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine zai kasance mana inducement ɗin mu gashi nan. Wannan shine recently from valid feedback. Bara na yi muku zooming kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan bayan mun yi makin ɗin shi a matsayin inducement ɗin mu gashi nan haka. Amma kuma wannan inducement ɗin ba major inducement bane ba, minor inducement ne, domin ya zo ne kafin a samu break of structure kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajen za mu jira mu gani menene abin da price zai yi. So idan ku duba kasuwa ta yi breaking ɗin wannan inducement ɗin ko, so bayan kasuwa ta yi breaking ɗin wannan inducement ɗin, da wani order block za mu yi amfani. So idan ku duba za mu yi amfani da wannan order block ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ku duba shi ma menene a nan wajen kasuwa ta yi breaking ɗin shi kamar yadda kuke gani. Market ɗin ta yi breaking ɗin wannan, kuma dama shi ne zai kasance mana decisional order block ɗinmu, kuma idan ka duba ba mu da extreme. Saboda haka idan ka tsinci kanka a irin wannan situation ɗin, idan ya kasance market ɗin ta yi breaking ɗin decisional order block ɗinka, sannan kuma baka da wani extreme PY, abinda za ka yi shine za ka iya zuwa lower time frame kamar yadda muka yi ɗazu. Misali in 5 minutes ne ka je 3 minutes ko kuma 1 minute ka nemi confirmation, ko kuma ka yi amfani da optimal trade entry, bi ma'ana ICT OTE kenan. So za ka zo ka samu Fibonacci retracement ɗinka ne ka saka shi a daidai nan waje. Kamar yadda kuke gani idan ku duba a wannan Fibonacci ɗin, bari in kunna muku settings ɗin. Wannan shine settings ɗin, abinda kawai yake a kunne shine 0.38 da waɗannan ku yi noticing ɗinsu. So abinda kake buƙata shine ya kasance kasuwa ta zo wannan level ɗin. Idan ku duba gashi nan tsakanin 0.68 kasuwa ta zo wannan level ɗin tsakanin 0.68 da kuma 0.78. Wannan shine golden zone kamar yadda kuke gani. So idan har ya kasance babu wani extreme PY kin, za ka iya shiga trade ɗinka based on mitigation na wannan ICT OTE ɗin kamar yadda kuke gani. So za mu iya shiga trade ɗinmu a nan wajen. Kun ga mai kasuwa ma gashi nan ta yi rejecting, amma kuma stop loss ɗinka dole sai ya zama nan. Sannan za ka yi targeting ɗin wannan high ɗin saboda shine breakout structure ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. Shine breakout structure ɗinmu, ko kuma idan muka ga dama za mu iya targeting ɗin all the way, mai targeting ɗin 4 hour target kamar yadda kuke gani. Za mu yi targeting ɗin wannan wajejen. So a nan wajejen idan ku duba shi kuma wannan muna da almost 14 RR, wannan kuma muna da 5 RR, saboda a wannan stop loss ɗin bai da yawa, kuma nan shine inda zai kasance stop loss ɗin ya zama very very aggressive. Saboda haka yanzu a nan wajejen za mu ci gaba da playing price to see what price is willing to do. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan kasuwa ta yi mitigating ɗin wannan level ɗin, sannan in ku duba yanzu ga market ɗin nan ta tashi sama. So za mu jira breakout structure kamar yadda kuke gani yanzu. As you can see guys, idan ku duba yanzu a daidai wannan level ɗin kasuwa ta yi mana breaking structure. Bayan mun samu wannan valid breakout structure ɗin, kamar yadda kuke gani a nan wajejen kun ga amfanin saka stop loss a ƙasan wannan change of character ɗin ko, saboda shi wannan PY ɗin da muka yi amfani da shi a extreme ne ko. Saboda haka akwai yiwuwar kasuwar ma za ta iya breaking ɗin, saboda haka saka stop loss ɗinka a daidai nan wajejen shine zai kasance stop loss ɗinka ya kasance cikin aminci. So yanzu wannan shine zai kasance new trader range high ɗinmu a wannan time frame ɗin da currently muke yin trading kamar yadda kuke gani yanzu. So bayan wannan ya zama mana new trader range high, ina ne zai kasance mana next inducement kamar yadda kuke gani. So wannan wajejen idan ku duba currently daga wajen nan babu wani inducement da aka create, har yanzu wannan wajejen shine zai kasance mana inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. So za mu yi makin ɗin shi a matsayin minor inducement. So bayan mun yi makin ɗin wannan a matsayin inducement, za mu ci gaba da playing price to see what price is going to do. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi a nan wajejen kuma kasuwa ta yi creating ɗin wannan inducement. Saboda haka tunda market ta yi creating ɗin wannan inducement ɗin kuma major inducement ne, saboda haka da shi za mu yi amfani kamar yadda kuke gani yanzu. So za mu jira kasuwa, amma har yanzu ku sani trader range ɗin ya fara ne daga nan wajejen zuwa inda aka ɗauki wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka yanzu inducement ɗin ya tashi daga nan ya koma wannan wajejen. So za mu ci gaba da playing ɗin price and see what price is going to do. So kamar yadda kuke gani a nan wajejen market ɗin ta yi sweeping ɗin wannan inducement ɗin, amma bari mu yi confirming idan cewar lallai sweeping ɗin shi aka yi kamar yadda kuke gani yanzu. So idan ku duba a nan wajejen tabbas kasuwar sweeping ɗin wannan inducement ɗin ta yi. Saboda haka tunda sweeping ɗin wannan inducement ɗin ta yi, wannan wajejen wannan high ɗin ya zama mana shine zai kasance mana next breakout structure ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sannan kuma nan wajejen tunda ya kasance sweeping ɗin da aka samu candle ɗin da ya so green ne, sannan kuma in kuka duba body ɗin nashi ɗan ƙarami ne, sweep ɗin ya yi yawa, ya fi yawa. Saboda haka za mu iya shiga trade ɗinmu a daidai wannan wajen, sannan kuma za mu iya saka stop loss ɗinmu a nan. Za mu iya yin targeting ɗin nan, ko kuma shi ma mu targeting ɗin
kamar yadda aka saba shi ma mu targeting ɗin wannan high ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan bayan mun yi targeting ɗin wannan high ɗin idan muka duba a nan za mu jira mu gani, amma fa wannan da akwai probability ne zai iya failing domin wannan ba extreme bane ba, wannan inducement sweep entry ne. Saboda haka yanzu a nan wajen za mu yi playing ɗin price and see what price is willing to do. Sannan kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan market ɗin ta yi mana breaking structure. So a nan wajen akwai wanda zai iya fita daga trade ɗin nan direct saboda breaking structure ɗin nan based on wannan higher time frame ɗin, sannan ka sake re-entry. Wannan ina nuna mana ne yanda za ka yi approaching. So haka yanzu za mu ci gaba da playing ɗin price, amma idan muka duba yanzu trading range high ɗin mu ya dawo zuwa nan. Trading change of character ɗin yanzu ta dawo zuwa nan wajen kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan ina ne next inducement ɗin mu? A nan wajen bamu da inducement, shine zai kasance mana inducement ɗin mu kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu ci gaba da playing price and see what price must do kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka yanzu a nan wajen idan ku duba ga price na yanayin approaching ɗin inducement ɗin mu, so just keep waiting. So idan muka duba yanzu a nan wajen, sorry, idan ka tsinci kanka irin wannan situation ɗin, kun ga a inda stop loss ɗinka na da yake ai shine zai kasance major inducement ko kuma as well shine change of character ko. To amma in this case dole sai ka ɗan ƙara stop loss ɗinka ya ɗan dawo nan kamar nan wajen. Me ya saka? Saboda kamar yadda market ce a nan wajen in kuka duba ai nan stop loss ɗin bai tafi. So in kuka duba yanzu misali kasuwan za ta iya zuwa, kun ga wannan candle ɗin yanzu gashi nan yayi sweeping. Kuma a nan valid trade ne, amma kuma ka yi asarar wannan trade ɗin domin an riga da an yi hitting stop loss ɗinka. Saboda haka a nan wajen yana da kyau ka ƙara yin ƙasa da stop loss ɗinka ko yaya ne, sannan ka jira ka ga menene abin da market za ta yi. So a nan wajen idan ku duba yanzu wannan ya tabbata mun yi missing, mun yi losing wannan trade ɗin, sai dai idan mun ɗauki partial kamar yadda kuke gani. Sannan a nan wajen ma mun samu change of character a wannan time frame ɗin. Amma fa wai idan mun samu so normal as you all know, idan muka samu change of character menene abin da za mu koma? Yanzu instead of mu nemi wannan buy ɗin za mu fara neman sell ne a wannan time frame ɗin. Sai dai kuma amma ku tuna wannan trade ɗin muna yin shi ne based on higher time frame point of interest, which is this one. To in dai haka ne kuwa ba ta yadda za a yi fara neman sell a daidai nan wajen, saboda wannan kawai an samu change of character ne na lower time frame. Saboda haka a nan wajen idan ka tsinci kanka irin wannan situation, irin wannan scenario ɗin, ba wai za ka canza direction ba ne domin kasuwa ba ta canza direction ba. Abin da kawai nan yake maka indicating shine liquidity ɗin da kasuwan ta ɗauka a nan, wannan inducement ɗin da yake nan ya yi wa market ɗin kaɗan. Saboda haka yanzu abin da za ka yi shi ne ka koma zuwa higher time frame ɗin nan, wannan 1 hour time frame ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu idan ku duba yanzu mun komo zuwa wannan 1 hour time frame ɗin instead of 15 minutes. Saboda haka yanzu a nan wajen abin da market ɗin take mana showcasing shi ne, market ɗin tana mana showcasing ɗin tana buƙatar more and more liquidities kamar yadda kuke gani yanzu. Tana buƙatar more and more liquidities. So in kuka duba yanzu a nan wajen, a nan za mu yi playing ɗin market ɗin ne based on internal structures kamar yadda kuke gani. Sannan wanne ne internal structure? A nan wajen kun gani wannan shine zai kasance mana next major inducement a wannan higher time frame internal structures ɗin. Za mu nemi new trader range ne kamar yadda kuke gani. A nan ɗin ma za mu ci gaba da neman buy. Sannan ina ne zai kasance mana order block ɗin mu? Wannan wajen shine zai kasance mana order block ɗin mu kamar yadda kuke gani. So haka a nan za mu yi playing ɗin price and see what price might do. And idan kuka duba yanzu gashi nan market ɗin ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, ma'ana ta ɗauki wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani. Ta ɗauki wannan inducement ɗin sannan sweeping dai. So haka yanzu definitely mun san da cewa nan shine zai kasance next breakout structure ɗin mu as you all know, kamar yadda kowa ya sani, na wannan internal structure ɗin. Har yanzu muna playing ne, har yanzu wannan shine overall direction ɗin mu na kasuwa. Har yanzu wannan shine overall trend ɗin mu wanda muke yin trading a cikin shi kamar yadda kuka sani. Wannan saboda mai kasuwa ta yi mana showcasing ɗin change of character a lower time frame ɗin da muke analysis, muka kama waɗannan trade ɗin, shine yasa muka rami playing ɗin market ɗin based on higher time frame internal structures kamar yadda kuke gani. So yanzu tunda ya kasance kasuwan ta ƙara ɗaukar wannan PY ɗin, za mu koma higher time frame mu nemi opportunity na shiga trade. Kamar yadda kuke gani still za mu komo zuwa 5 minute time frame kamar yadda kuke gani. Sannan idan ku duba yanzu a nan market ɗin ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin. Sannan ina ne zai kasance mana change of character? Definitely yanzu wannan level ɗin shi zai kasance mana change of character. Sannan za mu jira mu gani. Sannan idan ku duba market ɗin a nan ta ƙara dawowa ta yi sweeping ɗin wannan level ɗin. Sorry na ɗan yi mistake a nan, ban gani ba ne. So idan ku duba yanzu a nan wajen inda muka yi marking da ba shine recently formed valid pullback ba. Wannan shine recently formed valid pullback, gashi nan a daidai nan wajen kamar haka. So idan ku duba menene abin da market ɗin ta yi? Market ɗin ta zo ta yi sweeping ɗin wannan wajen, wanda menene shine wajen da kasuwa ta bamu sweeping a higher time frame, sannan a nan ma ta yi sweeping ɗin shi. Kuma dama shine zai kasance mana major inducement.
so idan kasance kanka irin wannan scenario ɗin waje ne mai haɗari shiga trade a wannan wajejen, amma dai still you can still try and enter. So a nan wajejen idan ku duba kasuwan ta yi sweeping ɗin wannan wajen, saboda haka instead of a ce za mu shiga trade saboda kasuwa ta yi showcasing ɗin wannan candlestick ɗin, wannan rejection candle ɗin, ba za mu shiga trade ɗin ba, za mu shiga trade ɗin ne based on single candle order block, wanda shine wannan kamar yadda kuke gani ya kasance candle ya yi sweeping ɗin meaningful liquidity, sannan kuma candle ɗin da ya biyo shi ya yi displacing above. Saboda haka tunda candle ɗin da ya biyo shi ya yi displacing above, za mu iya zuwa mu saita limit order ɗin mu a daidai nan wajejen, sannan mu zo mu yi targeting ɗin, mu saka stop loss ɗin mu a nan, sannan target ɗin mu zai iya kasancewa nan wajejen. A yanzu kuma kun san ina za mu yi target, nan za mu yi target, ba za mu yi targeting ɗin nan gurin ba, saboda me? Saboda ai yanzu muna playing ɗin wannan structure ɗin ne kamar yadda kuke gani, har sai idan ya kasance kasuwa ta yi mana breaking ɗin wannan level ɗin. Saboda haka yanzu za mu jira mu gani, in ku duba yanzu gashi nan an ɗauke mu a wannan trade ɗin, sannan menene idan ku duba yanzu gashi nan kasuwa ta yi hitting ɗin break of structure, sannan bayan an samu wannan break of structure ɗin bari mu yi wannan haka, ina ne zai kasance mana next POS. Kun ga menene yanzu wannan shine zai kasance mana next break of structure as you all know, kamar yadda kuke gani za mu zo mu yi marking ɗinsa a next inducement ko ba haka ba, sannan ba mu da wani valid order block. Saboda haka a nan za mu jira mu ga what price is going to do, kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So idan ku duba yanzu a nan wajejen gashi nan market ɗin ba ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin ba, sannan a wannan trading range ɗin da muka samu a internal structure na higher time frame ɗin mu gaba ɗaya trade ɗaya muka samu muka kama. Saboda haka yanzu a nan wajejen what is the next thing to do? So yanzu a nan wajejen instead of mu ƙara komawa mu nemi wani trading range ɗin da ya kasance an yi breaking ɗin wannan higher time frame trading range ɗin, za mu ci gaba da playing ɗin price ɗin ne based on higher time frame, based on wannan sweep ɗin da aka samu, amma kuma za mu ci gaba da playing ɗin price ɗin a 15 minutes, sai dai idan mun ƙara samun wani 15 minutes wani 5 minute change of character ɗin. So yanzu a nan ina ne zai kasance mana next inducement? Wannan shine zai kasance mana next minor inducement, kamar yadda kuke gani shine za mu yi marking minor inducement gashi nan. So za mu jira mu ga what price is going to do, sannan kamar yadda kuke gani minor inducement ɗin yanzu ya dawo zuwa nan. So za mu ci gaba da playing ɗin price, and kamar yadda kuke gani kuma yanzu gashi nan price ya yi taking ɗin wannan inducement ɗin, yanzu wannan shine inducement ɗin, sannan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan market ta ɗauki wannan inducement ɗin, so wannan shine zai kasance mana order block ɗinmu na farko, shine zai kasance mana decisional order block. Saboda haka a nan za mu yi ƙoƙarin shiga trade ƙwarai da gaske kamar yadda kuke gani. So a nan wajen za mu iya zuwa wani time frame ɗin which is 1 minute time frame mu nemi confirmation kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen idan kasuwa ta bamu trade fine, za mu iya shiga wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen. So in fact dole ma za mu iya samun trade opportunity a nan wajejen, saboda haka za mu iya shiga trade a nan, sannan za mu saka stop loss ɗin daidai wannan wajejen. Kamar ba na son bidiyon ya yi tsayi that's all, saboda haka shi kuma yanzu za mu iya ƙara targeting ɗin wannan higher time frame PY ɗin, sannan as you all know wannan shine zai kasance mana break of structure which is BOS. So bayan mun yi targeting ɗin wannan a matsayin BOS ɗinmu, za mu jira price mu gani idan zai mana breaking ɗin wannan structure ɗin as you all know. So idan ku duba yanzu wannan trade ɗin da muka shiga ya yi failing, saboda haka a nan za mu jira kuma kasuwa ta yi mana mitigating ɗin wannan extreme PY ɗin. Abin da yasa na ce wannan shine extreme domin idan ku duba daga ƙasa babu wani valid PY, saboda haka yanzu a nan wajejen za mu iya zuwa ma mu saita limit order kamar yadda kuke gani. Limit order ɗinmu zai kasance a daidai nan, sannan kuma zan iya saka stop loss ɗina a nan wajen. Menene abin da yasa? Saboda kasuwa ta ɗauki major inducement ne ba wai minor inducement ba, saboda haka za mu jira mu ga what is that price zai zo ya yi mitigating. So idan muka duba yanzu a nan mun yi missing na wannan trade ɗin domin kasuwa ba ta zo ta yi mitigating ɗin wannan PY ɗin namu ba. Hakan yana faruwa a cikin kasuwa. Saboda haka yanzu a nan wajen ina ne zai kasance mana next change of character? Next change of character ɗinmu zai kasance mana wannan wajejen kamar yadda kuke gani yanzu. So ba na son bidiyon nan ya yi tsayi, na ga har mun ci kusan mintuna 20. Bari in yi playing ɗin price mu gani ko zai iya approaching ɗin PY ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. So as you can see guys, waɗannan duk entries ne yake kamawa wanda you can still catch them kamar yadda kuke gani yanzu. So kamar yadda kuke gani yanzu ga price ɗin nan yana approaching ɗin higher time frame PY ɗinmu kamar yadda kuke gani. So I don't want the video to be too long, that's why kawai bari in yi playing ɗin shi haka. Na san kun fahimci a lot of things da muka yi bayani a nan, musamman wannan scenario ɗin na idan kasuwa ta bada change of character kuma bayan ta yi aligning da higher time frame PY, menene abin da za ka yi? Za ka je zuwa lower time frame
zaka je zuwa wannan higher time frame din kai playing din pricing based on internet structures. So kamar yadda kuke gani a nan wajen mun yi achieving, sannan kuma idan ku duba duka trades ɗin da muka kama a nan wajen, a nan ku duba yanzu kasuwan ta mana showcasing ɗin trade opportunity a nan, mun kama trade a nan, mun kama trade a nan, sannan definitely a wannan move ɗin ma da kasuwan nan ta yi, na san za mu iya kama trade kamar yadda kuke gani. So da yanzu a nan wajen idan ku duba wannan trade ɗin mun yi failing ɗin shi, an yi chopping stop loss mu, wannan ma mun yi failing ɗin shi, amma kuma deep down idan ku duba daga nan wajen wannan trade ɗin bai yi failing ba, kawai kasuwan ta dawo ta yi testing ɗin emotion ɗin ka ne, wanda hakan yana faruwa a cikin kasuwa. So da kun ga yanzu me a wannan trading range ɗin kusan trade nawa muka kama kamar yadda kuke gani yanzu. So if you can do this, but dole sai ya kasance kana trailing ɗin stop loss ɗinka. So idan akwai wani abun da baku gane ba, feel free ku faɗa min a comment section ɗin wannan bidiyon, sannan idan akwai wani abu da ya shige maka duhu based on technical analysis musamman SMC ko ICT, ka faɗa min a comment section, ko kuma za ka yi bi na ta private ka yi requesting ɗin bidiyon da kake so a yi, ni kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na yi bayani kuma na yi bidiyo akan wannan abu idan zai yi.